Allah ka ƙara wa Shehu Abdullahi Gwandu rahama da karamar barzahu. Gulbi kake sha ɗiba, kowa ya biyo ya ɗiba ya rage. Duma kake ko ina akwai yaɗanka, duk inda ka biya an samu. A gaida masarauta, a gaida masarauta. A gaida masarauta, a gaida masarauta. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. Da fari Allah na kira da malikal mulki, a cikin ƙur'ani na karanto mai tsarki. Allah ka sanya mu a ceton bawan Allah, Muhammadu Rasulullahi jagaban sallah. Shimfiɗa ta fita zan hau tsani na uku, wato waƙe masarauta lamba ta uku. Masarauta ta uku kakaf a duniyar Hausa, Hausa Fulani na nufa ku sani ba wasa. Masarautar Gwandu kwarai ita ce tsarina, tana da ladabi adabi su ne muradina. Gaskiya ne da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. Gidan akwai ilimi, Gidan akwai ilimi, akwai shi da mukami, lallai akwai shi da mukami. sojoji a ciki, Sojoji a ciki, sannan ɗiyansu ciki, lallai sannan ɗiyansu ciki. suna da bin na gaba, Suna da bin na gaba, akan shi ne na yaba. lallai akan shi ne na yaba. Majalisar sarki, Majalisar sarki, masu sarautun lallai gwandu, masu sarautun Gwandu, masu mukaman gwandu, masu mukaman Gwandu, sai fadawan lallai sarki, sai fadawan sarki, dogarawa bargawa, dogarawa bargawa, batun kaje ka taho tsarinsu da mamaki. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. shine Abu Muhammadu Abdullahi kuji, dan Muhammadu dan Usman dan Salihu kuji, dan Haruna dan Muhammadu Gurdo tuni, dan Jubbo kuma dan Muhammadu Sambo tuni, dan Masarana sannan ɗane ga Ayuba, dan Buba baba dan Musa Jakolo a gaba, inda na shehu yace lamiyatul af'ali, sharhuha shehu yace jami'ul amsali. Nai roƙon Allah mahaliccin ruhi, ta gamma da Abdullahi Fodi bi rahmatihi. Da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. Aleru bagu da gwandu, Aleru bagu da Gwandu, bese birnin Kebbi lallai gwandu, bese birnin Kebbi Gwandu, bunza ɗakin gari gwandu, bunza ɗakin gari Gwandu, sannan akwai ita gwandu, lallai sannan akwai ita Gwandu. jega da kalgo a gwandu, Jega da kalgo a Gwandu, sannan mai yama lallai gwandu, sannan mai yama Gwandu, dukkan surukon gwandu, dukkan surukon Gwandu, wato sarautar lallai gwandu, wato sarautar Gwandu, tana da tsari gwandu, tana da tsari Gwandu. ni dai a masarautu Walla na fi ƙaunar Gwandu. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. masarautar gwandu fa kowa ne a ciki, Allahu nai addu'a ɗauke mai duk rikici, don fa kimar masarautar nan bai da misali, shi yasa komai za ka yi ka kula da dalili, wato komai za ka yi tuna kimar shehu, Shehu Abdullahi Gwandu a dukkan sulhu,
duk mai jagoranci na gida ko yaushe ya riƙe shehu da gaske kar ya bari ya gushe. Ni hanyar shehu nake magana da tunani, fatanmu dukkan sarki rabbuka mai tsani. Amin da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. Kuma ce sarkin Gwandu, Kuma ce sarkin Gwandu, akwai wazirin Gwandu, akwai wazirin Gwandu, sai magajin garin Gwandu, sai magajin garin Gwandu, magajin rafin Gwandu, magajin rafin Gwandu, daga ladiman Gwandu, daga ladiman Gwandu, ku ce da walin Gwandu, ku ce da walin Gwandu, sarkin fadar Gwandu, sarkin fadar Gwandu, ga sarkin kudun Gwandu, ga sarkin kudun Gwandu, bunun Gwandu iyan Gwandu, bunun Gwandu iyan Gwandu, magatakardar Gwandu, sakatare dan Gwandu. Allah ya kara ɗaukaka. Masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. masarautar tana da al'adu kyawawa, akwai karamci da ɗabi'u kuma san kowa, tana da noma mai tarihi ba kusa ba, tana da tarihin ilimi shi ba wai ba. Idan ka ce ilimin addini ta yi nisa, idan ka ce boko shi ma tuni sun ƙosa, idan ka ce salkanci wanzanci su ne, tana da rundawa ƙira su ma nan ne. Su kuwa da kilisa da ba mai tarihi, sai dai takaitawa babu batun ai sharhi. Da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. Ga ubannin ƙasa Gwandu, Ga ubannin ƙasa Gwandu, kuma su marukon Gwandu, kuma su marukon Gwandu, masarautar nan Gwandu, masarautar nan Gwandu, kingmakers ne Gwandu, kingmakers ne Gwandu, masu zaɓe ne Gwandu, masu zaɓe ne Gwandu, sarkin kabin jega Gwandu, sarkin kabin jega Gwandu, sai sarkin ilo Gwandu, sai sarkin ilo Gwandu, sarkin aleru a Gwandu, sarkin alera a Gwandu, sai magajin zaga Gwandu, sai magajin zaga Gwandu, uban ƙasar zo girma ku sani shi ma Gwandu. Da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. tazyinul warqa sannan dau'ul musalli, diya'u siyasati wa diya'u tawili, masalihul insan muta'alliqatul abdan, masalihul insan muta'alliqatul adiyan, littafin kifayatu du'afa'us sudani, ni ma na yi karatun minanul mannani, hisinur rasin ku ce miftahu tafsiri, misbahur ra'ayi suraju jami'ul bukhari. Kai fa shehu ya yi littafi fil 200, duk wani ilimi ya yi shi shehu har ya tsayu. Da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. Ga ubannin ƙasa Gwandu, Ga ubannin ƙasa Gwandu, tabbas akwai yawa Gwandu, tabbas akwai yawa Gwandu. ga uban doman Gwandu, Ga uban doman Gwandu, sarkin gobir kalgo Gwandu, sarkin gobir kalgo Gwandu, sarkin gabas Gwandu Gwandu, sarkin gabas Gwandu Gwandu, jagwadejin suru Gwandu, jagwadajin suru Gwandu, sarkin koko a Gwandu, sarkin koko a Gwandu, gabara dambe sai Gwandu, gabara dambe sai Gwandu, sarkin bunza a Gwandu, sarkin bunza a Gwandu, lamido ɗakin gari, mutuɓe na biyu Gwandu. Da masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. uban ƙasar Hiroshima kusa ne duk nan ne,
Bahindin Bagudo uban ƙasa na Bagudo ne, sarkin bargon Ka'oja kai a gaishe ka, ga magajin raha an je da ni naɗi ƙasarka, sarkin kudin an bursa shi ma yana gwandu, gabaraden gwandu ku gane shi ma gwandu, sai ɗan galadi mangulun be shi ma gwandu. Sarkin kabin kardi ku gane shi ma gwandu, ga marafan makera tabbas shi ma gwandu, shi ma dukkan zauro yana cikin ita gwandu. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi gwandu ba wai ba. Noma na rani gwandu, noma na rani gwandu, noma na damina gwandu, noma na damina gwandu, sannan akwai kiwo, sannan akwai kiwo, tabbas akwai kira, lallai tabbas akwai kira, lallai akwai saƙa, lallai akwai saƙa, to sai ku sanya gini, lallai to sai ku sanya gini, lallai ku sanya sakai, lallai ku sanya sakai, sannan da dillanci, lallai sannan da dillanci. masu sana'ar gwari, masu sana'ar gwari, ‘yan faskare ko ga aiki sai ka zo gwandu. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi gwandu ba wai ba. magajin gwadon gadi sai uban ƙasar Kambaza, sarkin kudin masa mabaka ta taɓurza, sarkin sabiyalla sarkin yamman dalijan, ɗan galadiman diggi shirin ka buge aljan, sai sarkin yamman ɗan warai cikin jerin, ga lamiɗo na yalwa shi ma cikin tsarin, arɗon kuka ku ce uban ƙasa gun kuka, uban ƙasar tulli tabbas ba ka shakka. Sarkin ba saura ashirinsa kamar manjo, sarkin yamma uban ƙasa agun barbarejo. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi gwandu ba wai ba. Tsarin ubannin ƙasa, tsarin ubannin ƙasa, bisa jerin su nasa, lallai bisa jerin su nasa, ga maso tarihi, ga maso tarihi, ko mai son sharhi, lallai ko mai son sharhi, sannan akwai wasu ma, sannan akwai wasu ma, kuma sun riƙe himma, lallai kuma sun riƙe himma, tana da azama gwandu, tana da azama gwandu, ga ‘yan baiwa gwandu, lallai ga ‘yan baiwa gwandu, akwai haɗin kai gwandu, akwai haɗin kai gwandu, akai kagun sarki sauƙinsa yana nan gwandu. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi gwandu ba wai ba. sarkin Sudan aljanna ne yana asalo, sarkin kudin illo, sarkin yamman illo, sarkin yamman ya Musa ga uban ƙasar Bahindin, uban ƙasar Zaria kala-kala kan siddin, sai sarkin Sudan lanni shi ma jerin, ga uban ƙasar Andarai shi ma kan tsarin, sarkin yaƙin ƙaraye da kai lissafi, uban ƙasar Kende waƙa ta yi zurfi, sarkin yamman ma yaro an gaishe ka, uban ƙasar Jan Dutse yau ga ranar ka. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta, masarautar Abdullahi gwandu ba wai ba. nasa uba na ƙasa, nasa uba na ƙasa, wannan na alelu, lallai wannan na alelu,
nasa uba na ƙasa, nasa uba na ƙasa, wannan na ɗan gamaji, wannan na ɗan gamaji, kusa da mu zankin ba, kusa da mu zankin ba, wato sarautar kimba, wato sarautar kimba, ga jagwadejin nan dai, ga jagwadejin nan dai, na ba kuwai ku ji shi dai, na ba ku wai ku ji shi dai, haka na ƙidaya daidai, haka na ƙidaya daidai, batu na ta'alifin littafi sai can gwandu a gaida masarauta mai tarihi da tsafta masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. ina matasan gwandu, ina matasan gwandu, da direbobin wallai da direbobin gwandu, kanikawa 'yan gwandu, kanikawa 'yan gwandu, kabu-kabu mutan lallai kabu-kabu mutan gwandu, da masu hular gwandu, da masu hular gwandu, da masu kilishin gwandu, lallai da masu kilishin gwandu, da masu bespan gwandu, da masu fesfan gwandu, har da telolin gwandu, lallai har da telolin gwandu, rake akwai 'yan gwandu, rake akwai 'yan gwandu, masu alewar gwandu, lallai masu alewar gwandu, 'yan jarida 'yan gwandu, 'yan jarida 'yan gwandu, uwa uba ku sani malamai suna nan gwandu. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. a gaida masarauta, a gaida masarauta, A gaida masarauta, a gaida masarauta. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba. A gaida masarauta mai tarihi da tsafta masarautar Abdullahi Gwandu ba wai ba.